Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Masu kallo dai a daidai wannan lokaci dai za ku ji yadda wani matashi ɗan shekara 19 ya yi suna ya yi tashe ƙwarai da gaske wanda a yanzu ake ta maganganunsa a kan fanni na tseren dawaki wanda ya sa matashin ya zama shahararre a ƙasarsa. Wannan dai matashi ɗan shekara 19 bayan ya lashe babbar gasar tseren dawaki na Senegal shekaru 2 da suka wuce. Ɗan tseren dawakin wanda yanzu shekarunsa 19 yana fatan cika burinsa na rayuwa a Faransa a shekara mai zuwa. Masu kallo dai ya ci gaba da cewa ina son zama gwarzon ɗan tseren dawaki a wata ƙasar bayan ƙasarsa ta haihuwa, in ji shi wannan matashi. Sannan kuma a Morocco ko Faransa ko kuma duk inda ake gasar tseren dawaki yana so ya zama fitacce kuma shahararre a wannan mataki. Zahra Ben Semra ta kamfanin dillancin labaran Reuters ta ɗauki hotunan wannan matashi ɗan tseren dawaki. Kai tsaye dai dawakai da jakuna da alfadarai da aka fi amfani da su wajen harkar sufuri sun kasance wasu muhimman abubuwan rayuwa yau da kullum a ƙasar. Kamar gasar tseren dawaki ta ƙara bunƙasa tare da kasancewa wani abin nishaɗi da shaƙatawa a ƙasashe, kuma haka za matasa ƙwarai da gaske sun ɗauki harkar tseren dawaki da hawan dawaki abu ne na nishaɗi ƙwarai da gaske, kamar yadda wasu matasan suke kallon wasan tamola, ma'ana football kenan, suke masa kallon wasa ne mai ban nishaɗi. Haka ma wanda suke ciki tsundum harkar tseren dawaki suka ɗauki wannan abun a matsayin nishaɗi. Duk da haka dai manya ne suka koya mana tun muna 'yan ƙananan yara, in ji shi wannan matashi. Ya ci gaba da cewa tun zamanin kakana danginmu sun kasance masu matuƙar ƙaunar dawakai, bayan shi sai kuma mahaifinsa. Sannan kuma ya ci gaba da cewa bayan da ya daina zuwa makaranta yana da shekara 12 lokacin da ya yanke shawarar barin koyon sana'ar ɗinki, kana ya fara sana'ar tseren sukuwar dawaki. Kamar yadda mahaifinsa ya bayyana, ya yi tafiya mil 10 don ya isa wurin mafi kusa da ake yin rijistar atisayen sukuwar dawaki. Sannan dai ya ci gaba da cewa shi dai wannan matashi na zaune a gida tare da sauran 'yan uwansa 12, kuma nasarar da ya samu ta lashe kyauta da ta kai kusan dala 600 kan kowace gasar tsere. Ya iya samu ya saka sabon rufin kwano a gidansu, tare da ƙera gidansu ya zama kyakkyawan gida ga tayal da abubuwa dai na ban sha'awa wanda ya gabatar a gidansu. Sannan kuma Adama, wanda iyalansa suka shafe shekaru suna kiwon dawakai, shi ya koya wa wannan matashi da sauran dai masu gasar sukuwar dawakan a wannan nahiya. Shi dai wannan matashi yana da matuƙar basira ƙwarai da gaske, in ji wannan wanda ya koya masa wannan sukuwa ta dawaki mai suna Adama. Sannan kuma ya ci gaba da cewa zai iya shiga gasar har ya zuwa shekaru 50 nan gaba, saboda nauyi da kuma yanayin girman jikinsa. Haka zalika ga shi nan dai sanye da kayan wasa masu launin rawaya da shuɗi. Ba da daɗewa ba wannan matashi ya gwada basirarsa a bainar jama'a lokacin gasar tseren dawaki,
wanda aka gudanar na uku mafi girma a ƙasar. Haka zalika kuma yayin nasarar zama zakara na uku daga cikin gasar tsere na bainar jama'a yayin a wannan rana, inda ya tafi gida da kyautar kusan dala 1000. Haka zalika lokacin da na fara sukuwar na riƙa jin wata damuwa a cewar wannan matashi, amma bayan zuwa ɗan wani lokaci komai sai ya sauya masa ƙwarai da gaske. A lokacin gasar tseren tunanin samun galaba kawai yake riƙa yi a koda yaushe. To dai masu kallo dai kun ji taƙaitaccen abin da ya faru ga wannan matashi mahayi kuma wanda ya zama ya yi shura ƙwarai da gaske a wannan mataki na sukuwar dawakai. Kai tsaye dai masu kallo dai kada ku manta kuna kallon wannan bidiyo dai a Magana Ɗaya TV, wanda suke nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma kuma faɗakarwa, sannan kuma suke zaƙulo muku labarai da ɗumi su. Duk da hakan dai kada ku manta ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa wanda zai ba ku dama da zarar mun ɗaura sabon aikin mu za ku gani a wayoyinku na hannu. Da wannan kuma nake cewa sai mun sake haɗuwa a wani sabon shirin.